haka ko to yanzu dauko wai waye ina jam abokina ne Kaduna. Hello, abokina ya ne? Ya ne? Kai, boy ya Zamfaran? Kai, mahalas kenan. Kai yanzu ne zaka tambaya Zamfara duk wa'annan labaran da ake ta yadawa ta internet ana karkashe mutane ba zaman lafiya. Ka ce wai ya Zamfara. Kai, ai abokina gara kai. Yanzu haka ga nan cikin ɗaki na tuzaranci. Tun jiya ban karya ba wallahi. Gara kai wallahi abokina boy. Kai. To kai yanzu kana cikin Kaduna kace wai baka karya ba yanzu. To me matsalar? Kai, wai coronavirus wai an yi kullum mu. Kamata ya a ce dai coronavirus din nan mutunci ana ganin ta ba. Abokina kenan. Ai ku corona ke damu. Ita corona ciwo ne daga Allah ba a ganin ta da yanzu na san an dauki mataki akan ta. Yadda kowa ya dane ta manyan da kananan. Wallahi. Kai, ai kunan matsalar ku abu ne mai sauki. Ba maharis. Abu mai sauki kamar ya ana kashe mutane ka ce wai munan abu ne mai sauki. To saboda me? Abin da yasa na ce ma abu ne mai sauki. Kuna ku matsala an san masu yin abun nan, an san inda suke. Da za a ce gwamnati ta dau mataki akai ga matsalar ku ai ruwan sanyi ce ni ga gani na kai abokina yan. Kai gaskiya haka ne ba? Ai wannan matsalar ta ku mai sauki ce. Idan da za a ce gwamnati ta dauki mataki cikin wata guda wannan matsalar ta ku Adam MD ina tunanin sai ta zama tarihi. Gaskiya haka ne ba? Saboda ka san da cewa ba abin da ya fi karfin gwamnati. Wallahi abokina abin da yana damuna wai ko da yaushe sai dai a ce wai za a yi sasanci. Sasanci da barawo ai ko ba abu ne mai yiwuwa ba. Abokina MD kamar kai ne ka saba sana'a kana ci ta wurin a ce za a raba ka da ita. Kaga kamar an kashe ka ne gaba ɗaya su ma haka abin suka dauke shi saboda ka sasanci da su abu ba zai taɓa yiwuwa bane. Ba abin da zai taɓa yiwuwa bane gaskiya. To Allah dai ya kyauta. Allah ya mana maganin abin nan. Ku danna subscribing domin samun sababbi ko da yaushe.